shine aka ce juz'u amma. Na'am. Juz'u amma ne. Ne aka ce the last juz'u of the Holy Quran. Na'am. Haka aka rubuta. To yanzu wannan izu biyu ne kenan. Izu biyu ne. Da akwai abubuwan da aka rubuta a cikin kafin a yi rubuta Qur'anin. An rubuta haka abubuwan yadda za a fara alphabet, an rubuta Arabic alphabet, Arabic Braille alphabet, an rubuta da kuma duk yadda za a yi mutum dan koyo ya fara koyar Qur'ani kamar da yadda ake yi wa yara ɗalibai 'yan makaranta in sun je makaranta, to duka an fara an rubuta Allah balla su duk da yadda za a yi a haɗa baki. Sannan in an gama da wannan, an gama da haɗa baki, ka san kamar kowace makaranta ma sai a tafi tajwid. To mu ma akwai tajwid din. To yanzu zan so ki buɗo daga tsakiya sai ki karanta miki Qur'ani. To ko da nan din ne ma sai ki karanta. To ba a samu Suratun Nasr. Na'am. Madaniyatu wa hayatuha 8. Na'am. 3. To haka aka rubuta. 3. Na'am. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. To yanzu wannan shi ita ce suratul nasr iza ja'a ko kamar yadda kika karanta, amma yanzu kin iya ta da ka ba tare da kina taba littafi ba? Wannan ai shine ma mai sauki saboda kafin mu samu Qur'anin ai da ka muke zuwa Islamiyya. Da ka kun iya ta da ka dama. Mun iya muna Islamiyya ai a gida. Haka. Tunda na ce maka tun daga farko ma a Islamiyya na fara. Wannan dai littafi abu ne na zamani. Wanda zaka duba ka ga kurakurai saboda akwai kurakurai in kana yi da ka kai kadai. To akwai kurakurai duk kokarin malami to sai ka ga ka samu dan mistake. Haka. Amma yanzu in ka samu Qur'anin shine zaka dinga duddubawa ka duba mistake ɗinka da inda yake. Okay, idan da wannan mutum zai iya gane tajwidi zai iya gane duk dai abin da ya kamata a ce ya gane. Abin da malami yake koya wa ɗalibansa to kai ma in dai aka faɗa maka yadda zaka ka gane to kai ma zaka gane shi duk tajwid akwai. Yanzu me kika fi jin daɗi dangane da wannan littafi da kika samu da aka gabatar miki da shi? To ai gashi jin daɗin shine babba. Kana karatu da kuskure babu daɗi. Haka. To amma da ka samu Qur'ani zan duba shi daidai da daidai zan duba. Duk yadda har ma tambaya zan yi a gida in ce guri kaza fa sai su ce mun kaza ne in ce to ni ma haka na gani a nawa amma da ba daidai nake karantawa. Akwai inda nake karantawa da ba daidai ba. Kamar inda misali don ma ya kamata a sa sai ki sa fataha misali. Ko a sa kisra. Ko kuma ma ai ta ma bayani ma malami ta ma bayani ma ka rasa yadda zaka ka gane amma idan ka ganshi a zahiri. Amma yanzu tun daga littafi da kin taba zaki ji cewar wannan fataha ce a sama ko kasara ce a ƙasa ko donma ce a sama. Ana ganewa sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu Hajiya Aisha ko? Hajiya Aisha me matsalolinki dangane da wannan neman ilimi da kike yi a bangaren ki? Ba a bangaren kungiya ba tunda ke ba yar kungiya ba ce tukun ke ɗaliba ce. To matsaloli kam akwai su alhamdulillah tunda mun yi primary da haka mun yi secondary mun yi nima na yi sa'adatu rimi na yi NCE nima to duk akwai matsaloli sannan kuma akwai idan ta bangaren islamiyya ne shi kuma muna yi tare ne da 'yan uwa a gida wannan to wanne ina ake so a ji problem wai kamar misali yadda karatun yake tun daga shi Allah ya halice ki da wannan larura ba za ki je talla
da za ki sai da wani abu ki tallafa ma iyayenki ba, ta yi kuma watakila duk da ban tambaye ki ko iyayen naki suna da karfi ko kuma ba su da karfi ba. Watakila kin ga tunda yawanci 'yan mata ko matasa za ki ga a gidaje na marasa karfi yawanci su suke tallafa ma iyayensu wajen taimaka musu wajen sana'o'i ko kuma leburanci ga 'ya'ya maza. To ke gashi Allah ya halicce ki da wannan larura, kin ga kenan ba za ki iya zuwa ki tallaba da za ki tallafa ma iyayenki, kuma watakila sai da to ko bara ake misali. Ni tun farko ina tare da mahaifana, tare da su nake su suke ɗaukar nauyi na komai da komai. Na'am. To da na zo SS2 ne Allah ya wa mahaifina rasu. Allahu akbar. Allah ya mai rasuwa a lokacin ina SS2. Haka. To amma da yake taimakon Allah ina da yayyi manya. To da ba ni kaɗai ba ma tun da ai duk wata mace ita dama a ƙarƙashin iyayen da take. Haka ne gaskiya. Ba iyaye ba to ƴan uwa. Haka. To kamar sauran ƴan uwana yayyinmu ne. Haka. Ni muna da yawa mu mata mu 5 ne mata. Su mazan su ne su 3. Ke kaɗai ce mai irin wannan larura? Kaɗai ce mai irin wannan larura. Don haka ƴan uwa su suke tallafa mu har na zo na shiga jami'a hannun kuma kullum. Yanzu kina jami'a? Ina gama. Kin gama jami'a me kike karanta? Islamic Special Education Islamic Studies. An samu aiki? A'a. Me ya faru to waki kin nema? To aikin ne. Tun daga kin yi service kin yi NYSC? A'a, NCE ne. To NCE ne kika yi? Kin gama NCE yanzu. Na gama. To yanzu misali idan cikin masu kallon wannan tasha tamu suka kalla kuma suka yi sha'awa suke ga lalle ke dinnan tun daga shi kin tashi da wannan larura amma tunaninki shine ki nemi ilimi domin ki taimaki kanki kuma ki taimaki al'umma, musamman kika karanci bangaren da ya shafe ki kuma bangaren addini wadda za ki taimaka ma al'umma musamman masu larura irin taki. Idan suna so su taimake ki da gudumawa ko wani abu saboda jin daɗin yadda tsarin ki yake, ta yaya za su yi su same ki? Kina da waya ce da za a ba da lambar waya su kira ki kai tsaye, don ba na so a haɗa ki da 'yan ƙungiya, kar 'yan ƙungiya a tura musu kuɗinki su lashe su Malam Abdullahi PRO da su ciyawa Malam Bello. A'a na sani, amma dai idan kina da lambar waya taki ni zan so ki ba da lambar wayarki, tunda yau wato ki faɗi lambar wayarki da kanki, mai kallo idan ya je yana bukata ya tallafa miki da gudumawa sai ya kira ki kai tsaye ya tallafe ki. Sannan na 'yan kungiya kuma idan aka bayar shi ma tunda da ku a ciki ɗalibai tunda suna tallafa muku, shi ma kuma kin ga kin yi ci biyu kenan, watakila ladan zuwa wannan gida kenan, wannan ci da zaki tun daga sauran ɗalibai 'yan kwanki su ba samu wannan damar ba. To sai ki faɗi lambar wayarki da kanki. To lambar waya ta ita ce 070 38 06 9658 070 38 06 9658. To alhamdulillah, ko za ki ƙara faɗa ne? Duk da dai bidiyo ne mutum yana so sai ya koma baya tun da ba rediyo ba ne, balle a ce in ya wuce kenan. 070 na'am 38 06 9658. To shikenan muna godiya Hajiya Aisha. Na ga kin zo da ƴan rakiya, ita take miki jagora? Yar yaya ta ce kawai zuwa suka yi na ɗauko. To ɗauko ta kawai kika. Me sunanta? Zuhura. Zuhura. To Allah ya raya ta. A gidanku ku nawa ne ba ku da kuke da wannan larura? Ni kaɗai ce. Ke kaɗai ce. To alhamdulillah. Ai na san kin san hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda Allah ya ɗauke masa ko ya karɓe masa masoyansa guda biyu, wato idanuwansa guda biyu kenan, yana da certificate din aljanna. Kin sa haka a ranki? Kina jin haka yanzu a zuciyarki cewar ke kawai garanti ke yar aljanna ce? To Allah ya tabbatar miki da wannan da sauran yan uwa baki daya. Muna godiya Hajiya Aisha. Yanzu kam ina ga sai mu koma ga shi ciyaman domin mu ji kuma matsaloli na wannan kungiya da kuma sauran ci gaba da kuma kalubale da suke fuskanta a cikin wannan kungiya. Mun gode. To Malam Bello, kaji yadda ta kaya tsakanin yadda muka ji daga PRO da kuma ita malama Aishatu ɗalibarku, kuma lalle mun ji ta yi mana karatu, duk da dai mun ce za mu takaita saboda yanayin lokaci, shi yasa muka yi shi a takaicen takaitawa. To amma ban sani ba Malam Bello, wannan kungiya taku ta masu lalurar gani, a baya mun taɓa tattaunawa kuka yi bayanan wasu abubuwa da kuke bukata
al'umma ko kuma mahukunta ko gwamnatoci su saya muku. Shin kun samu waɗannan abubuwa ne zuwa yanzu? Na'am, muna tare da kai Malam Bello. To, alhamdulillahi, wato gaskiyar magana har kawo yanzu da muke wannan magana da kai, matsalolin nan namu guda uku da muke ta lissafawa har yau suna nan, ba a samu ko mutum ɗaya da ya shigo cikin al'amuran mai taimaka mana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na farko kamar yadda na faɗa maka, ka gani a gaban ka Aisha ta zo ta karanta maka alƙur'ani da kuma nuna jin daɗin ta ne yadda ta samu alƙur'ani da take kanta shi da tana karanta shi bata iya. To wani fashi yanzu yana can a ƙauye na kan ma ya kasa samun ma yadda zai karanta shi. To saboda haka in mun je ƙauye sai mun koya aiki biyu ne. To idan mun je mun koya wa mutum wannan Arabic Braille din, mun koya masa da me za mu bashi guziri. Saboda haka kaga har yau muna magana injin da yake buga irin waɗannan littattafan nan mun rasa. Har yanzu an kasa samun wani bawan Allah da zai yunkuri ya ga cewa ya samu mana da wannan injin. Wallahi idan Allah ya sa muka samu wannan injin da yake buga wanda sunan shi Imbosa machine, ina tabbatar maka kukanmu na masu lura gani musamman musulmi a arewa ya kare. Kuma nawa yake? Insha Allah wannan injin yanzu yana kai naira miliyan 4.5. A Kano, a jihar Kano, tunda ku a jihar Kano kuke, wa da ba kuka taɓa rubutawa takarda kuna neman wannan taimako ya taimake ku ya siya? Alhamdulillah, kaga gwamnatin da ta wuce mu rubuta takarda mun tura. Wannan gwamnatin da ta shigo, ina jin ko cikakken wata biyu ba a yi ba mun sake rubuta takarda mun tura. Har kawo yanzu kuma ba mu ji reply na gwamnati cewa shin wannan al'amari za a samu mana da shi ko ba za a samu mana shi. To ban da shi fa? To ban da shi kuma mun shiga gidajen rediyo da gidajen jaridu mun yi magana, mun roƙi musamman 'yan kasuwa, mun kira sunayen wasu manya da ƙananan 'yan kasuwa akan su tallafa wa al'amarin. Na farko mun kira shi kansa Alhaji Aminu Ɗantata. Mun so Alhaji Aminu Ɗantata ya shigo cikin wannan al'amuran namu ya kalla domin ya zo ya ji menene matsalolinmu a sama hama wannan kungiya don mu ci gaba da harkokin da a wannan da muke. Na biyu mun nemi shi kansa wato Alhaji Aliko Dangote shi ma ya shigo cikin wannan al'amarin namu don ya ga cewa ya taimaka mana. Haka mun nemi mai kamfanin buwa shi ma tunda waɗannan mutanen dukkaninsu suna da foundation, kai hatta tsohon sarkin Kano Sunusi mun nemi shi ma ya shigo cikin wannan al'amuran namu ya tallafa mana. To har kawo yanzu dai ba mu sani ba ko saƙon namu ne bai je gare su ba ko menene ba mu sani ba. Sannan na biyu daga cikin matsalolinmu muna da buƙatar wato ainihin mota wadda za mu rika kewaya a ƙauyukan nan, tunda yanzu duk sanda muka ce yanzu kawo kwanan nan muna son mu je ƙaraye domin gabatar da irin wani abu, mun kasa zaben me ya kamata ne. Saboda in za mu je din nan dole sai dai mu yi wa dukkanin malaman nan kuɗin motar da za su je, wanda inda Allah ya sa muna da abin hawa da zai ɗauke mu ya kai mu can mu gama karantar da mutane ya ɗauko mu ya dawo da mu gida. To kaga duk inda muke so mu je a jihar Kano ko mun surkukin ƙauye za mu shiga don mu je karantar da mutane. Na uku kuwa matsalar mu shine wurin da zai zamanto shine permanent site na wannan kungiyar. Akalla a ce wannan waje ne da aji, ko daga ina ka zo kake son mu koya maka wannan abin, ba wai sai lalle mun shirya wata daura ba. Duk sanda kake da buƙatar akwai azuzuwa, akwai ajujuwa za ka zo ka zauna, akwai malamai shugabanni na kungiya za su zo su koya maka. Har yanzu ba mu samu wani bawan Allah. Yanzu dai a buƙatar ku kuna buƙatan mashin din printed din irin buga irin waɗannan littattafai na Imbosa mashin. Kuna buƙatar mota ta kai komo. Yawwa da zamu ci gaba da sannan kuna buƙatar makaranta ginanniya ta ku ta kanku. Zamu ci gaba da koyar da masu lura gani yadda za su karanta Alƙur'ani mai girma. Haka. Wannan shine babban buƙatun. Wannan sune manya-manyan. In kuka samu wannan shikenan. Wallahi in dai Allah ya sa mun samu wannan to mu kowaye mana wannan. To wallahi yayi taimakeke ne a wayan ayyukan kirki da tsoron Allah. Malam Bello, wayannan mutane da ka ambata sunayensu, kun rubuta a rubuce kun tura musu ko kuma iya maganganu na gidajen rediyo kuka yi? Gaskiyar magana ba mu rubuta musu takarda ba. Me yasa? Saboda dalili ba mu san ta wace hanya za mu iya rubuta musu takarda. To yanzu ni ina ba ku shawara Malam Bello. Ku rubuta, ta yiwu wasu daga cikinsu ma su ji wannan shiri da muke yi tare da ku. Wataƙila su kira ku, saboda haka za ku faɗi lambobinku, idan kuka faɗa in suka kira ku shikenan sai ku je ku domin Allah madaukakin sarki ya sa su biya muku bukatu. Amma akasin haka kuma zan so ku rubuta takarda personally zuwa gare su, ba ma iya su kadai ba, wataƙila ni ma zan kare ku da wasu jama'a. Ku rubuta musu, ku kai musu,
saboda wayannan da zan kare ku da suna san mutane ne wanda suke taimakawa gaskiya ne musamman in suka ji irin wannan bukata taku kuma bukata ce wanda dukan ta gata bata wuce miliyan 10 ba su kuma a wajen su miliyan 10 ba komai bace in Allah ya yarda kuma za su tallafe ku da shi bi iznillah saboda haka malam Bello saboda yanayin lokaci kam lalle lokacin ya tafi sosai zan so ka faɗi lambobin waya da za a iya samun ku idan ana so a gan ku to lambobin wayar da za a same mu na farko namba ta ne a matsayina na shugaba 080 haka 64 haka 05 41 97 na 080 64 05 41 97 lambar PRO kuma ita ce 070 haka 34 ko zai faɗa da kansa tun daga mutane da shi 86 na'am 90 fiyar ko za ka faɗi lambobin wayan da kanka haka yake duk da wani shugaba daidai ya faɗa haka amma bara a maimaita na'am akwai 070 34 na'am 79 79 86 86 90 90 sai kuma 091 to ai na ga dai mata isa ko ai tana yi wannan za a same ta ko Tana yi, to tun daga ta ka ga ta shugaba ban sani ba ko ta sakatare za a faɗa ko ba sai an faɗa ba to za mu iya faɗan ta sakatare shi ma 070 to 61 65 070 61 61 65 65 94 94 83 83 070 61 65 94 83 shikenan insha Allah za mu rubuta akan sikirin dinmu yadda kawai mai kallo da ya gani zai dauka kuma zai kira ku insha Allah muna sa ran haka sai dai fatan alkhairi kuma Allah ba su ikon masu kallo da sauraro su tallafa muku domin wannan kam lalle babban jihadi ne kuma sadaqatul jariya Allah ya ba mu ikon taimakawa baki daya ko kuma Allah ya ƙara karfafa muku gwiwa ku ci gaba da wannan aiki da kuke domin Allah domin taimakon al'umma musamman masu larura irin taku ta rashin gani Allah maɗaukin sarki ya taimake ku ban sani ba PRO idan zan ce ka faɗi saƙon ƙarshe abin da yake damun ka ko ƙungiyarku a cikin minti ɗaya me za ka faɗa wa masu kallo to ai abubuwan da ka ce sako daya ko biyu amma sakon ne suna da yawa sako na farko dai kamar yadda shugaba ya faɗa kuma kan yana kama kira yanzu a samu jama'a su taimaka mana da abin da za su iya wancan karan alhamdulillah da shugaba da sakatare sun zo an yi program a nan kuma an samu wasu da kuma mutane sun kira wallahi ya hada wata mai imani da ta kirawo shugaba ta ce shugaba ya haƙuri iya ƙarfi na kenan in aka ba ku 1000 kuna so Allahu akbar ta ce wallahi abin da zan iya kenan abin da muka ji ya karfa mana gwiwa amma ba inda zan taimaka muku in aka ba ku 1000 kuna so ce mai sana ko da rigar kika ban muna kauna alhamdulillah wanda ya ce maka wannan kai ka san yana naira miliyan nawa zai iya wallahi zai bayar wannan gaskiya ne so a taimaka kamar yadda aka saba alhamdulillah sannan kamar yadda shugaba ya faɗa muna da marayu da aka mutu aka bari wallahi yaran nan yanzu suna cikin musu halaye saboda masu iyayen ma masu gani yan kun sani inda al'umma take yanzu sai a mutu a bar muku yara sai kursu ina za ku da yara ba ku yi kursu ina za ku da su ba an rasa mai ɗaukar nauyin su to kuma bari mai larurar gani baban sai iyayensa su mutu ko shi mai larurar ganin ya mutu ya bar yara sai ga yara suna watan gari da akan titi babu daɗi so a taimaki kungiya da abin da za a iya domin ita kungiya in ta san mun ba masu maka ba mu kuɗi in ka tashi in da abin da za ka taimaka na tallafa mana in kaya ne na abinci kake da shi ba mu dan muna iya duk kusan duk wata uku ana samun masu kirki mutane masu albarka suna ba da kayan abinci ko sutura ta sawa mu tara yaran iyayen marayu ko matan marayun iyayen marayun ko kuma marayun a tara su a basu kuma a yi bidiyo a tura da inda ya kamata a tura na social media da sauransu domin jama'a su tabbatar cewa ba wai cinye musu kayan su ake ba abin da suka bayar gashi an yi mun yi wannan ya fi sau nawa saboda haka mu abin da muke kira ga jama'a kenan a taimake mu a taimake rayuwar yaran mu da mu ba mu kan muke kallawa muna kallon mu da mu dai yanzu ko yanzu muka mutu astaghfirullah alhamdulillah mun cimma buri domin an amfana da mu amma so muke amfana da wasu su ma wasu amfana wasu gobe Allah ya saka muku da alkhairi to muna godiya Malam Bello tun da kai ne shugaba kai kamata a karkare da kai saƙonka na ƙarshe cikin sekon 30
to alhamdulillah ne dai abin da nake so mutane su sani shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan ku yi taimakekeniya wajen ayyukan kirki da tsoron Allah kar ku yi taimakekeniya wajen sabawa Allah madaukakin sarki da kuma ketare iyaka saboda haka bayan Allah nan da muke tare da su kullum kokarin su ga cewa ya zai addini ya gaba me gani yana kokari ya ga cewa ya zai addini ya gaba ina ga wanda yake mai lalurar gani yana so ya ga cewa addinin musulunci kullum ya daukaka muna ganin cewa a fahimtar mu shi ya fi cancanta a karfafa gwiwa domin ya zamanto an kai sako inda ya kamata a kai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mutane ikon taimaka. Allah ba ta sa'a abin Allah sa mu dace muna godiya kwarai da gaske. To mai kallo da sauraro dole mu gintsa shirin daidai wannan lokaci mintuna 40 da wani abu muna godiya ga su banyan bakin namu na wannan rana. Allah madaukakin sarki ya sa kuma a dace Allah kuma ku masu kallo da sauraro Allah ya ba ku ikon taimaka musu saboda ɗaukaka addinin Allah ta hanyar su tun daga irin nasu kokarin da suke kuma ga bukatunsu na wannan mashin na buga kayan ayyukansu rubutunsu da karatunsu da kuma mota ta zirga-zirga da dai sauran abubuwa da ba za a rasa wanda suke bukata kamar makaranta din da suka ce su samu famanin sayi ɗinsu wanda za su na karantar da ɗalibansu Allah ba da ikon taimakawa muna godiya bisalam sai mu haɗu a kuma shiri na gaba in mai duka kai mu bisalam.